ai ba za ki gane ko kuma ki san irin sanda nake miki ba sai an ce in turo zaki ai ina ga miki na ganki ga ki a gidana yau ba fa kana makanaki nake ba ai wallahi kaga kai nan da ka aiko min da su jiya na ji daɗin su Allah ai kamar na san za su muke kyau shi yasa wallahi na ga daidai baba ma baka ga yanda ya rinka yabawa Allah wallahi ai na da man na san za su muke kyau yasa na samu jajaye da masu kyau wanda na san za su muke kyau ga ki da man shi yasa na sako maka ka gani ba ina ga miki ina tabbatar miki da cewa muddin fa aka yi auren ke ni fa da ranki fa ba ci fa kwanda akwai 7 ana ruwa kowa ki fita what Anuwa. Sanni dai. Na wuni. Kamun da lafiya? Yau amma dai ke tun da ke ce babba kin gaya masa yadda yanayi na yake da yanayin tsarin gidana ban fa haife ku domin in sake ku sakaka ko kuma a ringa ganin ku a banda ba. Kun gaya masa cewa akwai tsarin ba da wani abin an zo? baba A shi ƙareta ni ki ce ƙarya nake. Ki gaya a shi ke nan na ƙarya ni uga ubanki na yi ƙarga na ƙarya ga ɗan iska ka ne wallahi ke kike ki yanku nan na gaban saurayi ba wani abu ra mu gani yaro ga ɗan da kike kuma yar banza haka ake ba fa sai kin tisa ba fa a'a to ai yawa ani da yake baba ba ai albashi wannan tunanin yau 27 kake yau 27 to ni bature ne ni na ruwa na da 27 ai ka san baba amma to akwai wasu tamare na guda biyu da nake so in kai su za a ai ni yaro ni garanti suna na bana an san waranti kai ni bana an sa asara yau dan akuya zai iya mutuwa dalla tafi kai yau to bawo ke ni za ki irin wannan abin nan ba komai yaro kai ka bada 2000 ko bari haɗin duba lokaci yawa minti 2 what baba agogo kuma minti 2 ya rage minti 2 a minti a 2000 za ki ce wuni za ku yi yaro hura minti 1 da sakan 8 kabari zan zo in same ka gidan ke ya kace ku je ina bana kiga gida nace ba ki gida ku kale ka uwa ka kai banin buru sabi ai ni za na dage na haifu barare ni haka nake ni baka kawai ba zan auro ba haifu baka ba ta zo dukta ta min da dangi na rasa samun ko kwabo isa na dage na yin kura na haifo farare ni za kullun likita na samu yanzu ma tun da 2000 nan ta zo bara je in karar da su a caca ko su zama 4 what yawa kika gile kwa ma kike yi ta ci ubanki